أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شي قبا إن شاء الله تعالى لكارم بياني قمد بند آية ما البركة أم يحسدون الناس إلى آخرها. يوزام تاشي لك عندما كسيا تنبيه أكم مراتب الحسد. المرتبة الأولى شيني كيفاتا متي رسال هيري قبالها. نبيو شيني كيفاتا متي سيا إنديكي كده يشي قبال أما بنديكي هنو سيا سيا هكا. وانا شيني نبيو كين الله يشيه. نأكو شينا وانا مكي كراتوا كان سجيا شيني حسد الغبطة. حسد الغبطة واندو كمباشي وانا ينا دجو da na farko da na biyu a Imam Ibn al-Qayyim ya ce wa kilahuma shar, kowannen su sharri ne. To amma hasanul ghibta yana da kyau. Hasadul ghibta shi yana da kyau. Asali hasadul ghibta himma ce zuwa ga cigaba, wato mutum ya himmantu daga ƙasa ya yi sama, daga rashin ilimi ya samu ilimi, daga rashin dukiya ya tashi ya yi motsi ya samu da izinin Allah. Wannan babu laifi, wanda shi ne hasadan da malamai suka yaba kuma sun ce babu laifi a kan wannan. Sun ce shi ne abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi a cikin hadisi, la hasada illa fitnatain, rajulun da atahu Allahu malan da kuma rajulun da atahu Allahu alhikma. Waɗannan guda biyu an yi istithna'i cewa hasadul ghibta jaiz, kuma Imam Ibn Qayyim ya ce la ba'sa bihi. Sai gabata tambihi, yana da kyau mu sani cewa alhasad yana daga cikin akhtarul masa'ib ala alqalb, yana ɗaya daga cikin manyan musibu mafi haɗari ga zuciya. Ba ma alqalb kawai ba, wal hasid, hasada yana da haɗari. Nau'in farko da na biyu suna da haɗari ga mahasadi, kuma suna da haɗari ga wanda ake wa hasada, saboda suna iya cutar da shi su gurɓata lafiyarsa su gurɓata rayuwarsa. Ibn al-Qayyim a ƙarƙashin wannan tambihi yana cewa al-has aslul hasad huwa bughdun ni'matillahi 'ala al-mahsud wa tamanni zawalaha, shine kin ni'iman Allah madaukaki ga ainihin wanda Allah ya masa ni'ima, shine al-mahsud wanda ake wa hasada, da kuma fatan ina ma a ce wannan ni'ima ta gushe ta kau daga wannan mutum. Tambihi na gaba cewa da sahiri da mahasadi kullum minhuma qasduhu ash-sharr, kowannen su manufansa sharri ne. Sai dai mahasadi yana cutar da mutum da abubuwa guda shida ko bakwai. Na farko ɗabi'ansa, ɗabi'an jikinsa da yanayinsa. Na kin wani da alheri. Na biyu ruhinsa. Na uku kinsa ga abu, ga ainihin al-mahsud wa bughduhu lil-mahsud. Na hudu shine shaydan yana tare da shi, yana samun goyon bayan shaydan. Na biyar shine taimakon da shaydan zai yi masa. Na shida shine wa yuzayyinu lahu hasadahu, shaydan zai kawata masa wannan hasada a matsayin hikima yake. Ai iya tafiya ne, iya zama da mutane, haka ake tafiyar da al'amura, haka ake tafiyar da mutane. Shaydan zai suranta masa hasada abu biyu, zai suranta masa hikima da kuma haƙuri. Ai wannan hasada ita ce haƙuri, ko wannan hasada ita ce hikima na tafiyar da mutane. Na bakwai na ƙarshe wa ya'muruhu bi mujibihi, yana umurtansa da ainihin
abinda hasada ya kunsa na bakaken ayyuka, kazafi, ƙarya, munafinci, kisa da sauran matsaloli wanda hasada yake kunshe da su. Shi kuma sahiri yana cutar da mutum da ilimin sa. Ya san ilimin da zai cutar da mutum na sihiri, ya san hanyar da zai bi. Da ainihin kasbuhu, da samun sa, da shirkin sa, da kuma neman taimakon shedan. Shi kuma yana cutar da mutum da abubuwa guda hudu. Sai tambaya ta jiya da ake wa Imam Taqiyuddin Abu Sa'id Al-Hasan Al-Basri. An tambaye shi, ayahsulul mu'min, mu'mini yana hasada? Qala ma ansaka ikhwa, ma ansaka li ikhwati Yusuf. Yace ina mamakin mantuwan da kai wa ƴan uwan Annabi Yusuf. ƴan uwan Annabi Yusuf mu'minai ne. Amma a ƙarshe ga abin da suka yi ma ɗan uwansu kamar yadda Qur'ani ya kissanta mana. Kuma sun nuna masa su mahasada ne zahiri. Kuma Qur'ani ya kissanta mana wannan kissa don mu san cewa akwai wannan ciwo da daddan ciwo, kuma ga illansa har annabawa ma ya shafe su. Inda akwai wanda ya cancanta ya tsira da annabawa ne, amma kuma babu wanda ya cancanta ya tsira in dai Allah ya ba mutum ni'ima. To Allah ya ba shi ni'imar annabci, amma duk da haka ba su tsira ba, saboda su ne suka fi cancanta yi musu hasada saboda girman ni'ima da Allah ya ba su. Kuma kar mu manta ta'rifin Ibn al-Qayyim, huwa bughdu ni'matillahi 'ala al-mahsud wa tamanni zawalaha. Yace bughdu ni'matillahi, zahiri kuma babu ni'ima mai karfi mai daraja kamar ni'imar annabci zuwa ga bawan Allah, da kuma duk abin da ya ta'allaka da wanda annabta shi ma zai gaji abin da ya shafi wannan ciwo na hasada. Ikhwatu Yusuf sun fita da shi, sun jefa shi cikin, sun jefa cikin hadari, cikin rijiya. Wa alquhu fi ghayabati al-jubb yaltaqithu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Sai da wasu mutane suka zo sayyara, suka fitar da shi daga ainihin rijiya, sun je da shi kasar Masar. Wa sharawhu bi thamanin baqsin darahim ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Suka je suka sai da shi, suka sai da shi. Ya samu imtihani na wannan mata. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlisin. Aw ta riwaya ko kuma innahu min ibadina al-mukhlisin. Haka duk wanda ya faru da shi Annabi Yusuf, a ƙarshe Allah madaukaki ya daukaka shi a can. Me yasa Allah madaukaki ya saka wa Annabi Yusuf da shugabanci da daukaka, shugabanci na annabci da kuma shugabanci na addini, duk da wahalhalu da ya samu a hanya kafin ya kai ga wannan matsayi, sai da aka kulle shi. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlik su'an illa an yusjana aw 'adhabun 'alim aw 'adhabun alim. Qala hiya rawadatni 'an nafsi wa shahida shahidun min ahliha ila akhirih. An kulle shi ya fita, wato ya ce da shi, uzkurni 'inda rabbik fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni bid'a sinin. Duk wannan matsaloli sun faru sanadiyan hasada. Duk wannan bala'o'i da Annabi Yusuf ya fada ciki, asalin sa shine hasada. Shi yasa tun yana yaro yana ga yawa mahaifinsa cewa, ya abati inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Qala ya bunayya aw ya bunayya, a riwaya guda biyu, la taqussu ru'yaka 'ala ikhwatik fayakidu laka kayda. Kaga mahaifinsa yace masa, kada ka bada kissa wannan labarin da ka gaya mu, karka gaya ma ƴan uwanka, saboda za su yi maka kaidi. Menene sababin kaidi? Shine hasada. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Sai babansa ya masa ishara kan abin da zai faru nan gaba, tunda babansa shi ma annabi ne, Allah yana iya sanar da shi. Wa kadhalika yajtabika rabbuk wa yu'allimuka min ta'wil al hadith wa yutimmu ni'matahu 'alayk. Anan kuma yace, aslul hasad huwa bughdu ni'matillah, bughdu ni'matillah 'ala al mahsud wa tamanni zawalaha. Shine yace, wa yutimmu ni'matahu 'alayka wa 'ala ali ya'quba kama atammaha 'ala abawayka min qabl. Kaga duk wannan isharat ne zuwa ga wannan. Saboda haka mu'mini, ba dukkan mu'mini yana hasada ba. Akwai wanda Allah ya tumke shi baya hasada muni, shi yafi damuwa da kansa.
akwai kuma wanda shi in ba yana da wannan ciwo ya tsaya zuciyar shi baya fita a gaban sa, baya fita a aikin sa. Amma wanda ya fita a gaban sa, ya fita a maganganun sa, ya mamaye kwakwalwan sa, to zai canza tasrifin rayuwar sa, zai canza motsin sa da mutane, mu'amalan sa da mutane, zai shafi rayuwar sa, kuma zai gurbata ainihin alakan sa da Allah da kuma da mutane. Allah madaukaki ya kare mu. Yanzu akwai tambaya nan, shin hasada yana da magani ko ba shi da magani? Tabbas dai yanzu a cikin bayanan da suka gabata, hasada ciwo ne babba, akhtarul masa'ib 'ala al-qalb, akhtarul masa'ib wal balaya, wato shine hasada. To yana da magani ko ba shi da magani? Babu shakka malamai wanda Allah madaukaki ya sanar da su al-Qur'ani da sunna ta annabi, malaman shari'a sun tabbatar da cewa hasada yana da magani. Hasada yana da magani ta hanyar kofofi guda goma, yana da asharatu asbab. Ilajina al-hasad min asharati asbab wa turukhin wa awjuh, yana da fiskoki guda goma. Za mu fara daga na farko insha Allah har zuwa na ƙarshe bi'iznillahi ta'ala. Maganin farko daga cikin magungunan hasada shine at-ta'awudh billahi min sharrihi, at-ta'awudh billahi min sharrihi, neman tsarin Allah daga sharrin hasada da mahasadi. Ya Allah ka tsare ni daga sharrin hasada, ya Allah ka tsare ni daga sharrin mahasadi. Umuman ba sai kai ta yi ne ba, Allah ya fi ka sanin shi, Allah ya fi ka sanin su. Ya Allah ka kare ni daga sharrin duk wani mahasadi, ya Allah ka kare ni daga sharrin duk wani hasada, duk wata hasada. At-ta'awudh billahi min sharrihi wat-tahassun wal-laja'u ilayhi, kuma zaka yi tsari, zaka yi kalmomi na tsari da kuma komawa zuwa ga Allah, cewa ya tsare ki daga hasada da mahasadi. Wannan magani na farko huwa al-maqsud bi suratul falaq, shi ne ainihin abin da ake nufi da suratul falaq. Kar wa min sharri hasidin idha hasad, daga sharrin mahasadi idan yayi hasada. Sai malamai sun ce in hasada yana zuciyar mutum bai zama aiki da magana ba, baya shotarwa, amma lokacin da ya motsa yayi yunkuri ya zama aiki, ya zama magana, to lokacin zai iya cutarwa. Shi yasa yake wa min sharri hasidin al-hasidi ba, ko bai ce wa min sharri hasadin al-hasidi ba, a'a wa min sharri hasidin idha hasad, idan yayi hasada kenan sai ya motsa. Wallahu sami'ul isti'azatihi, Allah madaukaki yana jin neman tsare da kai lokacin da kace ya Allah ka kare ni daga sharrin mahasadi da hasada, Allah ya ji. Alimun bima yasta'idu min, kuma Allah madaukaki ya san wanda kake neman tsare daga sharrin sa. In dai wannan yana maka hasada wanda ta zama aiki, ta zama magana, ta zama sharri, ta zama kulli, ta zama tamsul hasanat, wato takacawawan ayyukanka, mahasadi zai takacawawan ayyukanka, kuma zai kirkiro miyagun ɗabi'u ya manna maka. Wannan ɗaya daga cikin ɗabi'an mahasadi. To lokacin da kace ya Allah ka kare ni daga sharrin sa, to sharrin sa guda biyu ne yake maka. Sharrin farko cawawan ɗabi'unka zai binne su ko zai bata su, sai ya zo da munana, kuma na biyu kuma sai ya manna maka. To wannan shine sharrin mahasadi. Mahasadi zai iya ta bakin sa ya faɗi kalman da za ta kashe ka. San ba wannan zamani wani mahasadi ya zai je ya ce kai boko haram ne, kaga shikenan magana ya gare. Ko wani mahasadi ya ce kai kaza ne, misali, kaga magana ya gare. Kuma me yake sa haka? Hasada. Mahasadi zai iya yin aikin da zai kashe ka, saboda haka fahimtan cewa ai mahasadi a kyale shi, a kyale shi, Allah zai a kyale shi, a kyale su, wannan ba shi a littafi. Abin da yake littafi shine matakai guda goma, za ka ɗauki wannan matakai guda goma, to mahasadi ka rabu da shi kenan, ba tasirin da zai iya yi. Kuma shine malam ya ce Ibn al-Qayyim ya ce al-alimun bima yasta'izu minhu, wato Allah madaukaki ya san wanda kake neman tsari daga gare shi. Kuma abin da ake nufi da sam'a anan cewa sami'ul isti'azatihi, as-sam'a na nufin sam'ul ijaba,
ana da fin ji na karba kai addu'a Allah ya ji kuma ya karba kamar yadda zan cin Qur'ani inna rabbi la sami'u du'a ay mujibuhu mujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li qala qad ujibat da'watukuma fastaqima fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw unsa wanna shina sam'ana kamar yadda zaka ce sami'a Allahu liman hamida ay istajaba Allahu liman hamida ba ana nafin as-sam'u al-'ammu ba as-sam'u al-'ammu ga man mene shi ko me ba yana zama as-sam'u al-'ammu da jin mutun da jin aljani da jin dabbobi duk wanda za a ce as-sam'u as-sam'u amma as-sam'u al-ijaba sai Allah madaukaki wa qawlu al-jalil wa qawlu Allah wa qawlu al-jalil 'azza wa jalla injil imam ibn qayyim inna rabbi la sami'u du'a wani lokaci as-sam' yana zuwa hade yake da kalmar ilimi sami'un alim Allah yana ji kuma yana da ilimi akan abin da ka nema wani lokaci kuma sai ya hada shi da gani sami'un basir yana ji kuma yana gani kuma yana da ilimi akan sa duk wannan mutumin da ya tashi yin addu'a yana bukatan abubuwa guda uku daga wajen wanda yake kira na farko kana bukatan wanda kake kira ya ji ka ya karba labi kuma kana bukatan yana da ilimin sanin halin da kake ciki na uku kuma kana so ya ganka ya ga halin da kake ciki to wanda kake roko Allah madaukaki duk yana da wannan shi yasa sami'un alim sami'un basir wannan duk liqtida'i halin musta'idi dalika saboda ainihin wanda yake neman sari yana bukatan as-sam'u wal basar as-sam'u wal basaru wal ilm فإنه يستعيذ به من عدو يعلم أن الله يراه سبب شي باوا yana neman sani da Allah madaukaki daga ainihin makiyin da ya san cewa Allah yana ganin sa kana neman sani daga wajen Allah daga sharrin maki da Allah yana ganin sa kuma ya san da shi inda Allah baya gani baya sani da ainihin dukkan bayansa to ba amfanin roƙon sa kenan amma Allah yana ganin komai yana sani da komai ilimin Allah kuma shamil kamil la naqsa fihi wa tuba wala aib wala ajiz ilimin Allah babu naqsa babu aib saboda ka fa indahu yasta'idu bihi min aduwwin ya'lamu anna Allah yara Allah yana ganin sa wa ya'lamu kaidahu wa sharra Allah ya san kaidin sa kuma ya san sharrin sa fa akhbar Allah ta'ala hada almusta'id sai Allah madauki ya ba wannan mai neman tsari daga wajen shi cewa innahu shi Allah sami'un listi'azatihi ay mai ji ne na ainihin neman tsari da yayi ay mujibul lahu wa du'ai Allah madaukaki yana karban addu'arsa alimun bi kaidi aduwihi Allah masani ne da kaidin ainihin makiyinka yarahu wa yusiru yana ganin sa liyambasita amalul musta'iz saboda shi musta'id ya samu ya sake yana da Allah da ya san komai yana da Allah da yake ganin komai kuma yana da Allah da yake karban komai na ijaba ko neman sari ko neman biyan bukata wa yaqbalu wa yuqbilu bi qalbihi ala du'a saboda ya sake ya fuskanci Allah da zuciyar shi wajen yin addu'a gunki ba shi da wannan sharuda gunki idan kana roƙon shi yana da ido amma baya gani yana da kai amma ba shi da kwakwalwa kaga baya gani bashi da ilimi kuma baya ji kuma baya karba da roƙon sa da kafin roƙon sa da bayan roƙon sa abu ɗaya ne kuma gunki shi kansa ma bai san ba shi kansa ma yana buƙatan mabiya su kare shi daga ruwa su kare shi daga zafi su kare shi daga yaki kuma su sa masa riga to amma Allah madaukaki ba haka bane shi yasa duk wani abun bauta in ba Allah ba ba gaskiya bane zaka san gaishi da nakasa Allah madaukaki shi yake da sifatul kamila al mutlaqa wannan shine na farko maganin farko neman sani daga sharrin bahasadi da hasada wa min sharri hasidin idha hasad saboda wadannan bayanan da Imam Ibn Qayyim rahimahullah sai magani na biyu daga cikin magungunan hasada shi da taqwallahi wa hifzuhu inda amrihi wa nahyi shine jin tsoron Allah zaka yi kokari ka ciyaye ka ji tsoron Allah zaka yi kokari jin tsoron Allah jin tsoron Allah kuma zai bayyana wuri biyu
in ka ga mai tsoron Allah zaka same shi da abu biyu tare da shi. Na farko Imam Ibn Qayyim yace inda amrihi, wajen bin umarnin Allah da annabi, umarnin Allah saman kanka yake, alal aini war ras, wa nahyi da kuma hanin Allah, in Allah yayi umarni zaka yi, in Allah yayi hani zaka bari. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne ainihin alama ta taqwa. ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان تتقوا الله اگر تقوا كما تابي مي تشي القران مسمن دو اندا ka samu har gambace wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihin da thalathatu quru wa la yahillu lahun har zuwa karshe zaka ga akwai maganan at-taqwa haka suratul talaq zaka an gambace at-taqwa saboda zama da mace yana bukatan jin tsoron Allah kafin ka iya zama da ita haka dukkan al'amura masu tsanani wanda ka rike su ka aiwatar da su kaman aikin haji misali an kawo maganar jin tsoron Allah wattaquni ya ulil albab to kaga duk wanda yana bukatar tsoron Allah in kana so ka tsira daga sharrin mahasadi ka lazimci Qur'ani da Sunna abinda yake nufi anan kenan umurni da yazo cikin Qur'ani ko Sunna shine umurni da zaka rike halin da yazo cikin Qur'ani da Sunna zaka rike saboda ka taqwallahi wa hifzuhu 'inda amrihi wa nahyihi بالغ ابن القيم رحمه الله يجي فمن اتقى الله تولى الله وحفظه يجي دو wanda yaji tsoron Allah yaci yayi umurni da hani to Allah madaukaki zai jibinci wato tsaron sa da kare shi Allah zai bashi kariya sai ayi tayi ba abinda zai faru sai ayi tayi ba motsi makiyin yana farin ciki ya cutar da ainihin makiyin sa alhasid tun yana farin ciki ya cutar da almahsud zai kai matsayin da yana abun yana komawa akan shi yau ci gaban sa yafi gobe gobe ci gaban sa yafi na bayan sa kullun yana kasa kullun yana baya haka zaka ganshi saboda shi al-mahsud ya ci yayi amrihi wa nahyi al-mahsud yayi makami yasa makami da rigan yake ta ainihin at-taqwa wa lam yakilhu ila ghairihi Allah madaukaki ba zai bar shi da wanan sa ba in dai ka ci yayi umarnin Allah da hani to ba zai barka da wani kai baka wahala ba in ka bautar da kanka zuwa ga Allah to wani bai sai ya bautar da kai ba amma idan kaga wani ya baka wahala ya bautar da kai to kai baka bautar da kanka zuwa ga Allah yadda ya kamata ba ba a same ka da ghayatul hub wa ghayatul zul ba amma duk lokacin da aka samu ghayatul hub wa ghayatul zul to babu shakka ba za a samu wato matsala daga wajen bayin Allah ba mahma ala sha'nuhum saboda fadin Allah madaukaki wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum aw la yadirkum bit takhfif wat tashdid kaiduhum shay'a wa in tasbiru idan za ku yi hakuri hakuri kuma ana nufin hakuri akan bin umurni da kuma hakuri wajen barin hani da hakuri akan musiba da kuma hakuri wanda yake malaman sunna su karanta da shi hakuri a mahallinsa ba hakurin da yake yin matsayin khana'a ba da lalaci ba da tsoro da rawan jiki da kaduwa wannan ba shine hakuri ba hakuri wanda shari'a ta zo da shi malam Ibn al-Qayyim ya wallafa littafi akan hakuri tun daga farko zuwa karshe ya warware wannan matsala gaba da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin littafinsa wuri daban-daban yana bayani kan wannan gaba ko wannan sifa ta hakuri wanda Imam Ahmad ibn Hanbal yana cewa Allah madaukaki ya ambaci hakuri cikin Qur'ani 90 da wani abu malaman da suka zo ba sun ce ya kai 100 ba fa Allah ya ambace shi haka duk mutumin da ya zama mai hakuri hakuri irin da shari'a hakuri mai kyau to zaka ga ambatan shi a bayan sa shi yasa ka duba annabi Musa alaihi salam ya fi kowane annabi yawan ambato cikin Qur'ani da shi da sirran sa an kambace shi a wurare da dama a cikin Qur'ani annabi Musa alaihi salam saboda yayi ta fama yayi hakuri sosai da ainihin waɗannan mutane suke Yahudawa sun bashi wahala ba kadan ba to idan zaka yi hakuri akan shari'a to zaka samu ladan sa amma idan kuma kai hakuri ba mahallin sa ba to ba a kiran shi hakuri ana kiran sa khana'a lalaci da gurbatan dabi'a da gurbatan yanayin ruhin mutum wannan lalaci shine wasu suna kiran shi hakuri kuma rashin wannan lalaci shine abin da ake cewa rashin hakuri amma hakuri na shari'a a rubuce yake da nassoshin Qur'ani da hadisan annabi gashi nan
shine wa in tasbiru wa tattaqu, idan za ku yi hakuri wa tattaqu, ku ciyaye umurnin Allah da hanansa, ku ciyaye taqwa, la yadurrukum kaiduhum shay'a, kaidin su ba zai taba cutar da ku da wani abu, kaidin basu kaidi, kaidin mahasada, da kaidin sahirai, da kaidin kambun baka, da duwan basu wato masu siffa ta sharri, to ba zai cutar da ku da komai ba. Ya tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin da Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar da shi cikin littafin sa Musnad, hadisi shahararre na Sayyidina Abdullah ibn Abbas, yace ihfazillaha yahfazuk, ihfazillaha tajiduhu tijahak, yace ka ciyaye Allah, me manan ka ciyaye Allah, shi da al-amri wan nahi, ka ciyaye umarni da hani, sawa'an min al-Qur'an aw min as-sunnah, sawa'an umarni na Qur'ani ko na sunnah, wan nahi min al-Qur'an aw min as-sunnah, duka ciyaye su, umarni ka aikata shi tun daga mustahabbi har zuwa sama, ja'izi kuma kana da zabi, hani kuma tun daga makruhi har zuwa haramun shirka, duk wannan ka ciyaye, yahfazatu Allah da ciyaye ka, ciyaye Allah shine umarni da hani zaka ciyaye, ihfazillaha tajiduhu tijahak, idan ka ciyaye Allah madaukaki to zaka samu Allah a gaban ka kullum, duk lokacin da hadari ya zo to Allah shine mafitan ka, duk lokacin da musiba ta zo shine mafitanka, saboda wannan rayuwa da kake gani ba zai taba yiwa ka rayu ba matsala ba, sawa'an kabira ko saghira, dole dai akwai matsalan da take addabanka, in ba fi nafs wal aulad, dukiyan mutum da duk wani bangare da ka sani na rayuwanka, to akwai matsalan take tattare da kai wanda baka jin dadin ta, to wannan imtihani ne, wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna, لا تبلون في أموالكم وأنفسكم ولا تسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ده سوران آيوي وند سكي بياني أكن ون أكن أينهين الفتنة فأما الله مدعوك كي ذيكا ومكا مخرج ذيكا ومكا مفتا سيمالا قبل القيمة فمن حفظ الله حفظه الله ووجده أمامه دون يتيا يؤمن لن الله لحنسا يتيا يالله كيان توزي الله مدعوك كي ذيكي يشي kuma zai samu Allah a gaban shi kullun, aina ma tawajja, duk inda ya fuskanta to akwai Allah yana tare da kai, saboda tun daga lahira har zuwa duniya, ko daga duniya zuwa lahira, babu wani abu da ba na Allah, babu wani abu da babu Allah, Allah madaukaki tasirin sa da ilimin sa da ganin sa da sifofin sa yana ko ina, amma da zatin sa kuma ya daukaka saman ga ƙarshe, kamar yadda addini ya nuna, kamar yadda aqidat ahlus sunnah الماخوذ من القران والسنه تنون ومن كان الله حافظه وانكم الله مدوكي شيني مچيايينسا شيني زي چيايشي وامامه كما الله شيني اغبانسا الله شيني زي كاري كاسا الله غبا كما يدا دمرن كغا الله كما الله ينا تاره دا كاي فمن يخاف تو ذاك جي صورو كما دم بما ذاك جي صورو ومن يحذر تو كاكي حترا wannan gaba ta biyu da ainihin karin bayanin da Imam Ibn Qayyim ya kawo, amma khulasan bayani shine taqwa, ji tsoron Allah madaukaki ta bangaren umarni da kuma hani. Gaba ta uku, magani na uku, yana da tsawo, yana da dan tsawo kadan, zamu bari zuwa ga darasin gobe insha Allah, in Allah kai mu gobe zamu tashi daga ainihin magani na uku. Yanzu mun samu magunguna guda biyu, maganin farko shine ta'awuz billahi min sharri al-hasid wal hasad, neman tsarin Allah daga sharrin mahasadi da hasada. Na biyu kuma ciyaye umurni da hani, shine ka zama ahlus sunna sahihi, ka zama langalangan musulmi, langalangan musulmi duk abin da aka yi zai same shi. Zamu zo mu karanta Ibn Qayyim da cewa bai addini mai imani wanda ya ciyaye umurnin Allah da hani ya riƙe aqidat ahlus sunna, ko da musiba ta same shi to Allah zai kawo masa makhraj, kamar yadda yake wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, to anan ma duk wanda abu ya same shi ya ja'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sai kaga in ma wani hadari ne ya same ka misali to zaka warware nan da nan zaka warware, inji Imam Ibn Qayyim kuma yadda zamu karanta a can gaba, saboda Allah madaukaki ma'al ladina taqaw, inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun, to in Allah ya kai mu darasin gobe zamu tashi daga sabru ala aduwihi, hakuri da maki wanda thakafa muna da rauni akan wannan thakafa,
to amma insha Allah daga darasin gobe zamu ci karin bayani sosai akan ta. Ana so ayi hakuri, hakuri da makinka, san mutum makinka nan ba za ka yi hakuri, yayi ta sharri, yayi ta yi, yayi ta yi, in ya kai wani mataki to wannan sharrin sa, wannan zalunci shine zai rusa shi, ba sai ka, ba sai ka ka fuskance shi ba. Saboda ko wanda sakafa za ta amfane mu, za ka yi hakuri amma ba hakuri na ka zama wawa ba, ba wannan shi hakuri ake nufi ba. Hakuri na littafi, hakuri na Qur'ani da sunna, hakuri na ilimi, ba hakuri na gargajiya ba. In wannan hakuri na sunna shi kai, hakuri na Al-Qur'ani shi kai, shi shine tabbas shine ka aiwatar da shi, to shi bakin ka zai kai wani matakin da zai rusa kanshi da kanshi. Wannan shine sakamako. To Allah madaukaki ya samu na ciki, ya samu na cikin ba su waɗannan sifofi na alheri. Abinda muka faɗi na daidai, Allah madaukaki ya bamu ladan sa. Kurakuran da muka yi cikin lafazi da ma'ana da duk wani abu da ya shafi fassarar Qur'ani tun daga farkon azumi har zuwa yanzu, daga yanzu kuma zuwa ƙarshen azumi, insha Allah, in Allah ya kai mu, don muna roƙon Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.